Jama'a assalamu alaikum masu kallona, sunana Ilyasu Muazu Sharada, Dagacin Sharada daga gundumar Sharada a birnin Kano, Najeriya. Muna magana ne akan wato gabatar muku da kasuwar Sharada wacce take tana da tsohon tarihi. To kuma yanzu nan mun ɗauko ku ne domin mu nuna muku sassa na ita wannan kasuwa. Akwai ɓangaren 'yan rake. Yau za mu nuna muku inda ake kawo rake daga sassan Kano baki ɗaya. Wani lokacin ma har daga Zaria ake kawo rake a kawo shi wannan kasuwa. Sannan kuma matasa masu cirani da 'yan gari da a zo a sassaya a raba shi sassa na Kano. Wani lokacin ma har ɗiba ake a motoci a kai wato a Maiduguri da wasu jihohi da suke Najeriya. Za mu shiga da ku cikin kasuwar domin ku gani. Wannan kasuwar 'yan rake kenan wacce take bangaren kudu da kasuwar Sharada. Allah ya albarkaci wannan gari na Sharada da ke karamar hukumar Birni a jihar Kano da wannan albarka ta rake wanda ake kawowa daga sassa daban-daban. Ake kawo shi daga tudun wada, ake kawo shi daga kura da madoji da sauran wurare. Kuma an kun duba za ku ga matasa ga sunan masu kishin kansu suna ta sana'o'i na sarrafa shi wannan rake domin sayarwa. Wasunsu da dama suna da baro wanda suke zagayawa cikin ƙwaryar birnin Kano da gefen birnin Kano domin sayar da wannan rake. Ita wannan kasuwa ta Sharada kasuwa ce mai tsohon tarihi wanda a da can tana ƙarƙashin rijimaye ne daga bakin Badala. Kuma bayan da wannan bufulatinin ya zo ya huda ƙofar Na'isa, to shine kasuwar ta ɗan shiga cikin ƙofar Na'isa saboda lokacin da za a yi wannan titi na kwalta. Saboda haka Allah ya albarkaci wannan gari na Sharada da ainihin kasuwar 'yan rake baya ga wasu abubuwa daban-daban da wannan kasuwa take da shi. Allah ya ƙara wa garin Sharada albarka, Allah ya ƙara tsare wannan gari na Sharada. In an duba za a ga duk matasan nan mafi yawansu masu kishin zuci ne, wasu daga Katsina, wasu daga wasu jihohin sun zo suna neman abinci ba tare da nuna wani bambanci ba. Jama'a assalamu alaikum.